AKU Production suke ƙara tallata muku ƙayataccen shirin nan nasu a karo na biyu. Wata mace. Wallahi mutum ne wanga da kima gani. Na faɗa miki wannan yaro. Wannan tattiri yaro. Haka Allah ya ce kai. Ba a sai suwa. Lafiya irin wannan dare haka. Ban sani ba. Na gaji. La ilaha. Bari na taimaka ma ni shiga. Balla gaza. Aure zan kara. Allah ya kawo. Caskale a cikin cakwalkwalin cakwakiyar kallon ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Tanimu yaushe za a haska shi ne? Za a haska shi ne a MGC da ke birnin Tawa da kuma wasan sababbin mawaƙa masu tasowa na hip hop a birnin Tawa. Baka, fara gishiri, illela, wani, tunga ana. Sambo ga masu sha'awar shiga harkar